العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ينقوى مسلمي ما زاد مات من يدك أنانا مسمم الأمم نا جهر يوبي assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, yau rana ce ta Asabar, kusan lissafi yake nuna wa daya ga watan Zulhijja, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, wanda ya daidai ga 11 ga watan 7 miladiya ta haifuwar Annabi Isa dan Maryama alaihi salam shekara 2021. Kamar yadda kuka sani, hakika jihar Yobe jiha ce wanda aka san mu da zaman lafiya da kuma lumana da kwanciyar hankali da kuma girmamawa da soyayya da kauna da kuma da'a da biyayya. Wannan gaskiya take ne na al'umman jihar Yobe fil azal, tunda muka samu jihar zuwa yau. Wannan musibar da ta same mu na Boko Haram, wannan musiba ce min indillahi, jarrabawa ne, ba mu kadai ya sama ba, ya shafi jihohi da dama kuma har da kasashe da dama. Amma in ba haka ba, musulmanmu da kuma abokanan zaman mu kristocin mu da ma hatta ma waɗanda ba su da addini a jihar Yobe, ko sana'a ta kawo su ko aiki ya kawo su, wallahi muna zaman lafiya da fahimtar juna a dukkan harkokin mu. A dangane da haka, tun jiya Asabar muke samun koke koke da wayoyi da kuma sako na WhatsApp da kuma sako na text da waɗansu kuma mubasharatan live sun same ni a matsayina ɗaya daga cikin almajiran jihar Yobe, wanda kuma akwai haƙƙi na addini ya rataya a kaina a matsayina na mai baiwa gwamnatin jihar Yobe shawara akan harkokin addini, wanda yanzu nan da nake maganan nan wayana na sa shi a flight mode tukuna, na samu daman wannan jawabi saboda koke koke da ƙorafe da nake samu na jama'a ta kai inda ta kai. Ba akan komai ba ne, akan ɗaya daga cikin ɗan uwanmu kuma ƙaninmu kuma almajiri daga cikin almajirai na jihar Yobe, wato shine Dr. Sharif Al-Muhajir, wanda kowa ya san shi gwargwadon hali kuma ya da mukamai a gwamnatin jihar Yobe. Ɗaya kenan. Na biyu, kowa gwargwadon hali duk mutumin da yana bin Facebook ko Twitter ko Facebook ko WhatsApp da kuma sauran ofofin watsa labarai na cikin gida da waje, ya san irin abin da ya faru a jihar Kano game da tsangaya ko zawaye na Sheikh Abdul Jaffar tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano, wanda abu ya kai ya kawo ba don Allah ya taimaka ba gari kamar Kano. Abinda zai faru Allah ne kawai ya sani, amma Allah madauki sarki a cikin ikonsa da kaddarawansa ya taimaki al'ummanmu na jihar Kano. An samu dattijo kuma wanda ya san jiya kuma yana cikin yau, ya san addini, mai girma gwamnan jihar Kano. Allah ya taimake shi da goyon bayan malaman jihar Kano, dukkan kungiyoyin addini ba ɗaya wanda ba su goyi bayan gwamnatin jihar Kano ba, aka shawo kan wannan al'amari. Kuma wanda jiya an zauna an yi muƙabala tsakanin shi Sheikh Abdul Jaffar da kuma malaman da aka zaɓo su gabatar da wannan muƙabala, kuma an gabatar da muƙabala. Alkalin wannan zama profesan da gwamnatin jihar Kano ta wakilta ta ya saurari wannan, commissioner na harkokin addini ya saurari wannan, wakilin police commissioner na Kano state command yana gurin, kuma director na SS da wakilansu duka sun halarci wancan zama na Kano.
wanda wannan abace abin takeici ne wanda shi Sheikh Abdul Jafar ake tuhuman sa da shi ko ake zargin sa da shi wanda kuma yau an waye gari shi Dr. Sharif Al-Muhajir ya fito a file nashi ko kuma a ainihin wato Facebook nashi tun daga jiya yayi posting din maganganu hadda foton sa da foton Sheikh Abdul Jafar da kuma hadda wasu video da cutting na wasu wani malami da sauransu to mu tun daga jiya har zuwa yau ba mu samu bacci fi sabilillahi ba dangane da haka muke so mu gaya wa al'umman jihar Yobe abinda shi Dr. Sharif Al-Muhajir yayi posting din a Facebook nashi wanda kun karanta audio da video da photo da ya fadan nan gabaki daya wannan ba ra'ayin gwamnatin jihar Yobe bane ba ra'ayin mai girma gwamnatin jihar Yobe bane gwamnatin jihar Yobe bai san da wannan magana ba kuma bai da ruwa bai da tsaki akan wannan ra'ayi kuma baya goyon bayan wannan abinda Dr. Sharif Al-Muhajir ya fadi wannan ra'ayin sa ne a kashin kansa ne shi ya fade shi wannan shine matsayin gwamnatin jihar Yobe karkashin jagorancin Excellency Honorable Mai Malabuni kowa ya san mai girma gwamna mutum ne mai son addini da kuma karban addini da karban shawara da son zaman lafiya da zaman lumana saboda haka muna kira ga shehunan addinin musulunci na jihar Yobe da almajiran addinin musulunci da kuma sauran al'umma musulmi maza da mata don Allah don girman Allah ayi hakuri a kwantar da hankali ba a san mu da fitina ba ba a san mu da komi ba ayi hakuri Allah ya tare da masu hakuri wannan shine matsayin gwamnatin jihar Yobe akan dangane da abinda Dr. Sharif Al-Muhajir ya fada a cikin Facebook nashi duk an turo mana audio da video duk an turo mana wannan ra'ayin sa ne na kashin kansa to amma gwamnatin jihar Yobe ba ta yi kasa a guyuwa ba tun daga jiya har yanzu maganan nan da muke yi ya tana bincike ta fara daukan duk matakan da ya kamata ya dauka insha Allahu Rabbi kuma za a tabbatar da wannan al'amari kuma za a zauna lafiya kamar yanda aka samu da zaman lafiya da kwanciyar hankali jami'an tsaro da wannan haki ya rataya a kansu stakeholder da malamai da sarakuna da gwamnatin jihar Yobe da wannan haki ya rataya a kansu ba su yi shiru ba muna nan insha Allahu amma wannan sako ne muke so matasan mu da masu kishin addinin mu da masu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan musulmi ba wanda baya kaunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu shi domin shine jagoran mu shine annabi mu shine manzon mu shine kuma wanda Allah madaukaki sarki ya zabe shi a dukkan halittu ya tura shi bayan kasa bil haqqi da gaskiya da littafi alqur'ani mai girma mu'jizatan lahu da kuma addinin islama matsayin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi duk inda mutun zai yi tunani ba inda Allah ya ambaci sunansa ko umurninsa bai ambaci sunan annabi munzan mu sallallahu alaihi wasallam ba ko a aiki ko a siffa ko kuma sunansa karara saboda kannan taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba alheri bane ga dukkan duniyar musulmai ba ma maganan Afrika ta yamma ba ba maganan jihar Yobe ba ba maganan duniya ba wallahi duniya ba ta zauna lafiya ba shi yasa Allah ya taimaki dattijon nan gwamnatin jihar Kano Allah ya taimake ta ya shawo kan wannan abu da yaddan Allah saboda haka mu kuma ba za a kunna mana wannan wuta a wannan lafiyayyar jihar namu amincaccen jihar namu ja'a mai da'a ja'a mai biyayya jihar mu ta Yobe ba za a kunno mana wannan wuta ba jama'a ku yi hakuri don Allah ayi hakuri don Allah a kai zuciya nesa insha Allahu gwamnatin jihar Yobe karkashin jagorancin Excellency Honorable Mai Malabuni ta dauki matakan da ya kamata ta dauka insha Allahu komai zai tafi daidai kuma za a bi kado da martaba da daraja na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel allahumma salli wa sallim ala abdika wa nabiyyika wa rasulika muhammad
صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله كبام زمن لا فيها لكون شان حنك جدا دمانا الجهر متيوبي دا مقبتان جوهم مقبت جدا دا كسر مناجيريا. يا الله كارا درجة دا أوكاكا دا أمنشي غا النبي كمنزنك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.